hai malam yau din nan gari ya dauke ba kowa kawai dan kana aikin sai dare kawai yake nan kowa ya wabe baka masu kuɗi kowa ya tafiya shi iban mu a gari mu dai banda bu kai malam mai sai dare aikin sai dare kai da rayuwa alaikum salam Allah ya taimake ka ya gajiya Allah ya baka abin da kake nema ranka dade ya daidai ya kokari na mutuniyar tana ciki ai ranka dade jiya kwana ta tana sambatu akan ka ai bana nan na yi tafiya na je South Africa ne a kafa a jirgi Allah ranka dade kana hawa jirgi yanzu kai rasma kuwa kan uba ai za ka yi duniya muke a jiragen sama Allah ranka dade kasar da ba ma zuwa Allah ubangiji ka ce mata Allah ya mun zuwa Allah hudu mai arziki ka ce mata Alhaji Hudu ya zo Allah ya ƙara lafiya madalla Allah ya ƙara lafiya ya mata Allah ta bige karanka dade yawa za ta zo kwarai kuwa ana aikin ka kana nodewa kamar ba za ka je ba kai gwara ma da ta fito in gabatar mata da kaina abin da ya kani kawai na san yana gaya mata ko mai take za ta bashi za ta zo ni din na wasa ne mu da ma gajiya ma ga yau wa alaikum salam yaya gida kwana biyu lafiya kalau madalla isan mun je wani samina ne London kuma abubuwan duniya da suka burge ni na siyo waya tawa kin ganta nan ran leliya saboda buƙatar kaina da kaina in kin kwantar da hankali ke ma tana nan irin wannan nake so in saya miki ke ma anan kasar yawa wato anan fa wani mai adere ta sahu ya taho mun kusa shawo kwanan nan kawai karkace mahin din nan sai lu kawai na kama addu'a ina cikin addu'a mahin nan ya dabbas sai zanna na ce daya aboki na nawa ne kudin ka yana faɗa min na kirga kudin sa na bashi sai na ƙariso kawai a ƙasa shi ta ce gani a baibai raina ya dan baci ba ke kika bata mu rai ba kuma Allah sarki sanda zuwa yawa ya cikin gidan da ya lafiya ko madalla sannu ai zan kira Alhaji Isa ma uwa ina wayata wani waya kuma daga ce miki na sai waya ina nuna miki na aje waya a nan gurin ce wai wace waya wai da na aje a nan to ka ban wayar ka ne waya yazo nan gurin to nuna mun waya kai kace gashi nan ka siyo waya ka bani waya ne karki mai da ni karamin mutum mana ko dan kin ga gidanku da gate ko da gidanmu ba gate a garin nan baran ga miki gaskiya zaki biya ni wayana a fito min da wayana ka ji wannan sharri zaka zo ka yi min sharri zaka zo ka yi min na wai zai miki sharri gidan namu zaka zo wai zai na ruwa na da gidanku waya ta na sani ba mu barin miki albishir ba zan kyale ba zan hakura ba duk hanyar da zan bi a fito min da wayana yana bi wallahi ƙarya kake yi ni ne nake ƙarya kai kake ƙarya kake yi har kofar gidan namu zaka zo ka min sharri to kaci ƙarya wallahi ƙarya kake yi barin ga miki wani abin da baki sani ba ki bi duniya a hankali ni ba zan yafe ba ba na yafiya wayan nan sai ta fito na baki lokaci nan da awa 9 waya na ya dawo ƙarya ne wallahi tallahi ƙarya kake ba za ki ga ƙarya kuwa nan da awa 9 wayan ka na banza da wofi dama ka zo ne a kofar gidan mu kamar sharri kawai lalle ma kai din nan masharranci ne ashe ka san wata baka san wata bayi ya bare ya tafi ba gidajen banza ba gidajen wani ai irin wayannan haka muke kama ya tafi in ka hada kai da mai gadi sai ka ringa dukan mai kuɗi sosai yawa to ni kin san matsala ta 10,000 ce in an sai da wannan wayan ni abin da nake so da ke a samu 10,000 a bani an gama kin san da in kika hada kai da ni sata ba ta irin ba zaki ba na ƙwarya irin wannan dauke yawa yar alaji yawa alaji alaji hada kai da ya za rayuwa ya rayuwa alaji kai malam ila wani kai banda abin ka me zai kawo wani kai gaba ɗaya baka furyo ba dan ma da zo gun wannan fatan biyar mace an dama ba wannan ba Allah ya sa aro waye ma dan uwa tai